So, kami ni da wata ruwa muke jagoranta Maiduguri Stokers. Ya ce mu ne da muke jagoranta Maiduguri Stokers. Farko sunana na asali ana kira na Muhammad Alhaji, sai kuma ikiyar da ake yawa aka fi sani da shi shine aka fi sani da Arab Cup Maiduguri. Da farko ni dan jihar Borno State wato Maiduguri, sai an haife ni a local government din MMC cikin birnin ƙwaryar Maiduguri kenan, a anguwa mai suna Bilabirin bakin kasuwa. To abu na farko abinda muka zo da muka yi tunani muka yi nazari a kai shine na farko TikTok ne ya haɗa mu. TikTok waje ne wadda za a iya cewa yanzu lokacinsa ne kuma yanzu zamaninsa ne. Nan Allah ya haɗa mu, bayan Allah ya haɗa mu to sai muka ce to me zai hana tun da TikTok Allah ya haɗa mu yi creating ɗin group. Wannan group ɗin za mu yi creating ɗinsa to sai mu yi amfani da shi da dama wajen samun cewa akwai abin da muka ci moriyarsa, wajen muga cewa mun taimaka kanmu, muga cewa mun taimaka al'umma, wanda dai at least a rayuwa dai yadda kake dai dole akwai wanda fika kuma kuma dole akwai wanda ka fi. Sannan muga cewa mun yi wani abin da an yi alfahari da mu, irin wani fahimtar da wasu gurare ko suke wa 'yan TikTok sai nuna cewa akwai nagari duk inda ake. Da dalilin wannan muka yi creative name Maiduguri TikTokers saboda mu taimaka kanmu, mu taimaka al'ummar Maiduguri, sannan mu yi wani abin da za a alfahari da mu. Alhamdulillah, shi tafiya da inda aka ce tafiya na al'umma to dole sai an yi abu, za a dinga samun kalubale daban-daban. Ta rayuwa karan kanta ma akwai kalubale a cikinta. So alhamdulillah tafiya Maiduguri Stokers an samu wasu kalubale. Ina ganin lokacin da farko muka yi taron mu, wannan taron da muka yi shine muka ce wannan taron mu je asibiti mu je mu ba da taimako, sannan na biyu sai mu je mu zauna mu tattauna mu ga juna mu yi zumunci. Da muka yi wannan abun to mun yi amfani da bana na TikTok, saboda abin da ya sa muka amfani da bana saboda TikTok ne ya haɗa mu, ba mu yi ba za san a ina muka haɗu ba. Dole shi duk wani abu da aka ce idan kungiya ko group to ya kamata ku nuna sani din, sai kuma to ai TikTok ne ya haɗa mu. Muka amfani da bana, muka je asibiti muka ba da taimako abin da ya sawaka, a cikin mu har wasu suka ba da jini wajen leda biyu. To bayan mun yi haka mun gama mun yi taron mu, alhamdulillah mun watse, sai muka dan posting sai muka dan samu su kalubale da wasu suke dariya akan abin da muka yi, saboda bisa ga yawanci da aka yi taron TikTok din wasu jihohi ba haka ake yin sa ba. Ana yin sa ne a haɗu, a yi rawa, a yi kaza, a yi wasu abubuwa dai daban-daban. To sai aka mun namu ba haka muka yi ba, to sai ake expecting kaman wani kawanci ne akan abin da sauransu, har dariya ne. Duk da abin da ana ma dariya kai to ana ganin cewa kamar kawanci kai a kai. To wannan dalilin muka samu wasu daga cikin manya-manya da muka sani irin membobi a TikTok suka fita suka yi magana, suka nuna cewa wannan abin yana da kyau, ai wannan abu ne shine da kyau, wannan abin burge sauransu shine da kalubale da muka samu. Ni ba abin da zan ce, ina son duk wata jiha da muke shi guda 36 a Najeriya, inda Dimo TikTok ne ya haɗa ku, to gaskiya a ce irin misali a ce Kano, Kaduna, su Abuja, Sokoto, su Yobe sauransu, wasu ma su yi creating din state din TikTokers, amma ni a nawa kenan su koyi da abin da Maiduguri TikTokers suka yi, kuma abin da suke kai gaba suke su. Don a yanzu aka mu Maiduguri TikTokers muna yi ne bisa ga ƙarfinmu, ba gwamnati a ciki, ba wani wanda ya zo ta dafa mana yi mana kaza. Ƙarfinmu ne, wane ya kawo 5, wane ya kawo 10, wane ya kawo 20, za ka muke haɗawa. Sannan muna da al'ummarmu da suke Saudiya, wasu Dubai, wasu dai kasashen waje da sauransu, to su ma duk da suna ba da tallafin wa'annan abubuwa ne inda aka zo na taimako, alhamdulillah. Duk da cewa yanzu shine karo na biyu da muka je muka yi taimako. So abin da zan ce shine ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara haɗa kanmu,
sannan ba iya Maiduguri tiktokers ba, duk mun yan tiktok din arewa ko in ce Najeriya gaba daya duk kokari mai amfani da media din nan wajen amfani da shi wajen sada zumunci, wajen jin tausayin juna, wajen taimako, wajen abin da duk dai abin da muka sani a rayuwa ta sai labari wata rana zo gaba ɗayan mu kamar ba mu yi sa ba, sai ya kamata a ce abu ne wanda yana zaune a tarihi, to daga baya za zo a dinga cewa wani sun yi abin kirki, wani sun yi kaza, to akwai daɗi gaskiya, wani zan ce kenan. Da ƙarshe menene saƙonka da tashar autan BBC TV da kuma ita BBC kanta? Gaskiya ne ina godiya sosai da farin ciki ga abin da autan BBC ya yi. Gaskiya yaro ne mai kokari da hazaƙa. Ina neman alfarma inda da hali BBC Allah su zo su waiwaye yaron nan su duba shi. Gaskiya yana da basira sosai, ya ɗauki wani salo ne wadda a sauwaƙe za ka samu ka isar da saƙonka ko wajen tallan kasuwancinka ko wajen tallan kamfaninka ko wajen tallan wani manufofin wasu abubuwa da yawa dai. In ya ga dai duk wani abin da dai na ci gaba ko na taimako, to karan kansa zai kokarin ya tambaya ina kake kuma zai maka wannan abun. Gaskiya ina godiya sosai ga auta BBC da ta yi wannan abun. Ubangiji Allah saka alkhairi, sannan har BBC karan kanta ta samu ta duba wannan yaron. Gaskiya yaron yana kokari sosai, duk da cewa TikTok ne ya haɗa mu, kuma gaskiya yana kokari. Allah ya saka alkhairi. Mun zama tamkar tsintsiya, madori kan guri